in kana aba'ukum idan har iyayenku su suka fi muku, wa abna'ukum ko ƴaƴanku su suka fi muku, wa ikwanukum ko ƴan uwanku su suka fi muku, wa azwajukum ko matanku su suka fi muku mata ko mazajenku su suka fi muku, wa ashiratukum danginku su suka fi muku, wa amwalun iktaraftumuha ko dukiyar da kuke nema, wa tijaratun takshawna kasadaha ko dukiyar da kuke tsoron kar ku yi asararta, kar ku yi kwantanta, kar ta lalace muku, wa masakinu tardaunaha ko gidajen da kuka gina wadda kuka gamsu kun yi isassun gidaje, a habba ilaikum minallahi wa rasulihi, idan waɗannan su ne mafi soyuwa a gunku akan Allah da manzonsa, fa tarabbasu, Allah ce kowa ya je sha'aninsa hatta ya ati Allahu bi amrihi, Allah ce al'amarin Allah yana zuwa. Ashe idan ka fifita wani, ko da iyaye ne, ko da ƴaƴa ne, ko ƙungiya ce, ko wata tafiya ce, akan Allah da manzonsa, ƴaƴa, iyaye, mata, dukiya, gidaje, duk abin da ka mallaka, Allah ya ce ka zalunci kanka kuma ba za ka samu dace a wajen Allah. Wata rana sayyidina Umar ya kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya ka ji ka fi so na akan karan kanka da kanka. Fakala Umar ya ce wallahi ya rasulullah, ya ce na rantse da Allah manzon Allah, la'anta ahabbu ilayya min nafsi, wallahi ka fi soyuwa a guna akan kaina da kaina. Fakala salawatullahi wa salamuhu alaihi, al'ana ya Umar, yana nuni wallahi mun wuci mu goyi bayan wani wai don ɗan garinmu ne, ko don ɗan ƙungiyarmu ne, ko don ɗan mashabarmu ne, ko don muna tafiya tare da shi akan barna. Wallahi Allah ya tsare mu duniya da lahira. Abu na biyu, maganganun da Malam Lawal Turayo mai faɗa, wadda ake ta takun saƙa a kai, jumloli ne guda biyu, cewa ai 'ya'yan arna ma ana haihuwansu da kaciya, na biyu 'ya'yan tumaki ma ana haihuwansu da tozali. Waɗannan kalmomi guda biyu, iya abin da muka fahimta ya kore su ne ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi in kuma bakin Allah ba, ka je ka zauna ka saurari abin da cewa an haifi annabi sallallahu alaihi wasallam da kaciya, ya ce ƙarya ne. An haifi annabi da tozali, ya ce caci faɗi ne. To yaya abin da ya kore, in ma wa me ya jinginawa, tun da dai ya raba abun da annabi, yaya za a dawo a ce kuma da annabi ya yi? Magana ce haihuwan, abun haihuwa da kaciya, ya ce ƙarya ne, ba a haifi annabi da kaciya ba, ya ce ba a haifi annabi da tozali ba. To duk maganan da ya faɗa akan haihuwa da kaciya ko tozali ta shafi annabi, bayan ya kore wa annabi. Yau idan da sifa ce ta annabi ya soka, wallahi ridda ce. Gashin annabi darajarsa ba ɗaya bane da gashin kowa, yawun annabi darajarsa ba ɗaya bane da yawun kowa, kakin annabi darajarsa ba ɗaya bane da kakin kowa, fitsarin annabi darajarsa ba ɗaya bane da fitsarin kowa. Wallahi in aka ɗaga farcen annabi kai suka akan farcen, ridda ce. To waɗannan sifofi ya kore su daga annabi, ya ce shaci faɗi ne. Duk abin da ya faɗa a kansu kuma a ce da annabi ya yi. Ai yanzu idan ana so a hukunta shi
da jingina haihuwa da kaciya ma 'ya'yan arna ko jingina tozali ma 'ya'yan tumaki, to sai a tabbatar da waɗannan ababen sun tabbata ga annabi, to tun da ya soka sai a hukunta shi. Na yi imani da Allah, idan waɗannan abubuwa sun tabbata sifofin annabi ne, aka ce malam lawal ya fito tsirara ya tuba, wallahi zai fito ya tuba. Amma ya kore su gabarin annabi, to me ya haɗa maganan kuma da annabi, tun da abin da ya faɗa ya ce annabi bai siffanta da shi ba. Doktor, don Allah kun fahimta? Lafazin da ya ce waɗannan nassosi ya ce akwai nassosin da sun ƙaryata su, kuma ya kawo ya faɗi wannan maganan. An haɗa ɗan garuwa da gwamna? Kai ne ka kaskantar da mai gidanku, tun da ka ce yana kyautan naira 1000, ka siffanta shi da wani abun da bai taka kara ya karya ba. Inda cewa ka yi mai gidanku ko gwamnanku ko shugabanku yana kyautan irin jib prado, an isa a ce ɗan garuwa yana kyautan ta? Jama'a mun fahimta? Akwai wadda ya isa ya ce mai faskaran anguwansu yana kyautar ta? To amma sai ka jingina mishi kyautar naira 1000, sai aka samu wata da take kosai a anguwan tana kyautar naira 1000. Don Allah, kai da ka jingina mishi kyautar naira 1000, kai ka kaskantar da shi ko wadda ya ce ga wata ma tana kyautar naira 1000? Kai ka kaskantar da shi. A kuma fa cikin karatun ya ce ai abin da Allah ya ma manzan Allah na Isra'i da Mi'raji, ko annabi Ibrahim ba a mishi ba, ko annabi Musa ba a mishi ba, ko annabi Isa ba a mishi ba. To kaga babbar kyauta da tafi karfin kowa ke. Wallahi billahi kenan, iya abinda muka fahimci yake nufi kenan, kuma iya abinda kalmominsa suka nuna kenan. Mun ji waɗansu 'yan uwa suna cewa to ai tunda an bijiro da sunan annabi a ciki, a'a in yarfel aka ma annabin sai a ja baki ai shiru. Man sagir kaman wani ne ya ce ni ina bautan annabi, kamar wani ne ya ce ni ina bautar annabi, sai na ce bautar da kake yi ta tafi a banza. Yanzu don ya ce bautar annabi yake sai a ce na soki annabi? Saboda Allah bai ce a bauta wa annabi ba, annabi bai ce a bauta mishi ba. Ashe kenan kaga duk abun da bai shafi annabi ba, ba za a faɗi wata magana akai kuma a mai da ita kan annabi ba. Kun fahimta? Ba za a mai da ita kan annabi ba. Korewa yayi ba a haifi annabi da kaciya ba, korewa yayi ba a haifi annabi da tozali ba. To yanzu je ka duk maganan da aka faɗa akan haihuwa da kaciya ko tozali, in bakin Allah ba a dawo da shi kan annabi. Amma inda ya yarda sifa ce ta annabi sannan ya yi suka a kai, in fa ya yi suka a kai, to anan ne hukunci ya tabbata a kan shi. Yanzu bari in baku misali. Aƙidar abinda 'yan tijjaniya suka kudurce shine salatul fati annabi ne sukutum da guda ya zo ya ba wa annabi Muhammadu. Mu mun yadda? Yanzu in mun soki salatul fati sai a kai mu majalisar shura a ce mun soki annabi? Ai saboda ba mu yadda daga annabi take ba. Idan ana so a lazimta mana sukar salatul fati sukan annabi ne, to a tabbatar mana alakarta da annabi sai mu tuba.
amma tun da ba mu yadda ba saboda haka yanzu in ana so a jingina wa malam lawal cewa ya ɓaci annabi, to abinda ya faɗa akan haihuwa da kaciya game da 'ya'yan arna ko haihuwan tumaki da tozali, to fa sai abun ya tabbata ma annabi, sai a ce to tun da ka siffanta arna da shi, to fa ka siffanta abun da ya shafi annabi. Jama'a mun fahimta? Amma idan abun bai shafi annabi ba kuma an gagara tabbatar da abun daga annabi yake, mun fahimta? To wallahi son zuciya ne kace ya ɓaci annabi. Kuma ina da yaƙini wallahi yau aka tabbatar da dalili, an haifi annabi sallallahu alaihi wasallam da shahi, an haifi annabi da tozali, ya tabbata wallahi tallahi zai miƙa kansa a hukunta shi. Jama'a mun fahimta? Mun ji wani yana cewa ai idan an zo muƙabala a titsiye shi, cewa da ya yi 'ya'yan tumaki da 'ya'yan arna ya buɗe littafi ya duba, wai yana haɗa wannan matsalar ƙabiyar wai da ta Abdul Jabbar ɗaya suke. Shi fa Abdul Jabbar yakan ɗauki hadisi ne ya fassara, sai ya ce to ai wannan hadisin ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaza ne, sai ya faɗi mummunar magana, kuma ya faɗi littafin da hadisin yake, ya faɗi lambar hadisin. To ba dole a ce buɗe ka nuna mana ba? Amma shi kuma korewa yayi, cewa yayi wannan cewa an haifi annabi da kaciya ba gaskiya bane, an haifi annabi da tozali ba gaskiya bane. Da ya zo maganan haihuwa da shayi da ake yi nan kuma ya ce a tambayi ungozomomi, haka ya faɗa ko ba ka ba? To kuma a ce ya zo ya buɗe littafi ya nuna? A sai a je a tara ungozomomi, sai a tambaye su ana haihuwan yaro da shayi ko ba a haihuwan yaro da shayi. Wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, ni ma zan kawo muku yaro ɗaya da aka haife shi da shayi. Wallahi jama'a mun fahimta? Cewa yayi a je a tambayi ungozomomi, to sai suka ce wai ya bude littafi ya faɗi inda 'ya'yan awaki cewa yayi a tambayi ungozomomi. Saboda haka yanzu in aka tambayi ungozomomi suka ce ba a haihuwan yaro da kaciya, to sai a hukunta shi. Abinda zai bude littafi ya nuna a cikin karatunsa yake cewa nassosi sun karyata wannan maganan, to yanzu tunda ya ce nassosi sun karyata wannan maganan, to yanzu sai a sa ya bude littafi ya nuna nassi da ya karyata an haifi annabi da kaciya. Jama'a mun fahimta? Wallahi iya abin da muka fahimta kenan. Wallahi malam lawan ya kasa mu mara mishi akan son zuciya. Wallahi ya kasa wai mu goyi bayansa akan abin da son zuciya ne. Wallahi bai taka kara ya karya ba mu abu. Addinin mu ya fi mana komai, annabin mu ya fi mana komai. Amma dai iya abun da muka faɗan nan fahimtar mu kenan, waɗannan sifofi da kuke cewa ya yi ɓacal a kansu, in ma ya yi ɓacal ɗin to ya raba su ne da annabi, bai jingina su da annabi ba. Amma inda ya yarda sifar annabi ne ko hularsa ne ya soka, to da hukunci ya tabbata a kansa. Yanzu in ana so a hukunta shi, a tabbatar mishi haihuwa da kaciya yana da alaka da annabi, haihuwa da tozali sifa ce ta annabi, to shi kenan sai a kama shi a hukunta shi. Amma in dai kun yadda ya kore ne, to tunda ya kore ko me ya faɗa ma ai bai shafi annabi ba, tunda ya ɓamɓare abun a cikin manzan Allah. Mu je gaba ta gaba. Waɗanda suke kururuwa akan ya ɓaci annabi, wallahi ba wadda ya kai su zubar da kima da munanan maganganu akan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
babu, ba wadda ya kai su munanan magana akan Allah, munanan magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mu yi magana akan na kwanan nan da ya faru. Ɗaya daga cikinsu yake ce ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam hankaka. Yana siffanta manzon Allah, ya kira annabi hankaka, ya kira shi da waɗansu tsuntsaye. Yan uwa, don Allah mu buɗe zuciya. Idan abin da muka fahimta nan shine daidai, Allah ya tabbatar da mu a kansa, ya kashe mu a kansa. Idan kuskure ne, Allah ya don Allah ku bude zuciya. Ya siffanta annabi da tsuntsaye da yawa, daga cikin tsuntsayen akwai hankaka. Za mu zo mu yi darussa ko magana a kansa. Mu ɗauki hankaka, doktor hankaka, ka ajiye maganan